miki ina miki. To salamu alaikum yan uwa da abokanan arziki. Barkanmu da warhaka. To ga mu Allah ya kawo mu shahararren kamun amarya. To ni dai ba yau na fara MC ba, dumbari MC kenan. Na yi MC a garuruwa da dama, a ƙasa daban na yi MC. Don haka duk masu shagulgulan bikin aure, suna, birthday da duk wani taro na duniya, in kuna bukata muku MC mai kyau, a nishadantar da ku, a ba ku dariya, bikin ku yayi kyau yayi ma'ana, to ku nemi dumbari MC. Available always. Ga YouTube channel dina Dumbari TV. Za ku yi mun magana ko ku yi mun magana Instagram page dina at officially Dumbaru. Ko mi ku yi mun magana TikTok page dina at Dumbari TV. Ko kuma ku yi mun jama'ar Borno duk suna a gaishe Shehun Borno ai shehu mai amana ne, Shehun Borno kuma shehu mai dabara ne, Shehun Borno ga shehu mai amana ne, ga kuma shehu mai jama'a ne. Babban kifi babban gora, babban kifi an sai babban gora, jama'ar Borno Gaskiya ne wuri, babban TV. Yeah, recording. Sound. Speed. Okay. And action. Dumbari MC kenan. To bayan shigowa amarya da ƙawayenta da danginsa gaba ɗaya, kowace ta samu waje ta zauna? Ne, ayi ritaya ma. Ya ritaya, mu yana da connecting. Ina son albumi na mutum. Akwai zafi. Kudin nashi in zai shiga wanka da kudi ke shiga bandaki. In zai yi abin nan da kudi ke shiga bandaki, kai baka iya dan dabarun da inda za ka yi ka dan sunno ko yaya baka kawo? Kai ma fanta ma da kai? Kawai. Ai yaro ne. Wai a haka yaron ai yayi, amma kuma kullum kai a haka zaka kare a t-shirt ba kai ba. Tsaya ni fa tunda naga wannan ba Allah na ba abin da zai yi. Ki duba ki ga shi amma ku yi ta fasa mai kai kuna gaye ina gayan anan gaske. To ke kuma kin kasa cewa komai. Ba hajiya ne zan ci shi fa da duniya ban ci ne. Kai ke da shi kuma wuri juna abu ne na zo da shi. Ya